DW dandalin matasa. Assalamu alaikum yan arewa. Assalamu alaikum yan arewa. Ga wani sako mun ka zo isarwa. Sakon nan namu ne daga al'ummar arewa. Masu mulki da mabiya duka yayi hada. Masauraranmu barkamu da saduwa da ku a cikin wani sabon shirin dandalin matasa. Shiri na musamman don masu jini a jika da ke duba ci gaba ko ma matsaloli da ke wa matasan tarnaki a rayuwar yau da kullum. Ga wannan mako dai shirin zai duba tasirin taɓarɓarewar tsaro a Najeriya akan matasa musamman ɗalibai, wanda garkuwa da ɗaliban don neman kuɗin fansa ke zama ruwan dare. Za a ji makomar rayuwar ɗalibai matasa da ke karatu da ma masu sha'awar karatun har ma waɗanda suka kammala suke fatan samun aiki don gina rayuwa mai nagarta. Shirin zai kuma ji yadda wannan matsala ta karancin tsaro ke dasa ayar tambaya akan tasirin karatun 'ya'ya mata da ake ta yaƙi a ƙasashe masu tasowa kamar Najeriya. Sunana Abdulrahim Hassan. A batun ilimi kusan an bar mu baya, a batun kasuwanci an bar mu baya, a batun ci gaba an bar mu baya, ina mafita arewa. Akalla ɗalibai 600,000 ne da yake kammala karatun jami'a a Najeriya a duk shekara. Ƙasar da ke da yawan makarantun jami'a 174. To sai dai yawancin waɗannan ɗalibai na ƙarewa ne da ayyukan neman na rabbana ka wadata mu saboda tsadar aiki mai tsoka. Sunana Abubakar Ke Umar, wanda aka fi sani da Ke Umar. Farko tun tasowa na nake da burin aiki a NNPC. Don hakan ya sa ma da na yi diploma. Na ga kaman diploma ba zai kai ni ko ina ba, don lokacin ma in aka tashi application sai a ce to sai mai digiri. Sai na ajiye wannan kwali na diploma din, sai na jona digiri, kuma insha Allah da rikici Boko Haram da sauransu har muka gama makaranta da kyar. Amma yanzu ba na tunanin kuma wai NNPC da sauransu. To ko me ya fara disashe fatan matashi Ke Umar na aiki da babban kamfanin mai na ƙasa wato NNPC? Za a ji abin da ya zafi nan gaba a cikin shirin. Wai me yake faruwa ne? Wai me yake faruwa? Me yake faruwa ne? An saka muku. Wai yake faruwa? An saka muku. Matsalar garkuwa da ɗalibai a makarantu a Najeriya da na kan gaba cikin manyan ƙalubale da ke hana matasa da dama ganin alamar kaiwa ga cika burinsu a rayuwa. Yanzu haka dai jimillar ɗalibai guda 130 ne ke tsare a hannun masu garkuwa da mutane. Na baya-bayan nan dai su ne ɗaliban jami'ar Greenfield da ke hanyar Kaduna Abuja, waɗanda masu garkuwan suka nemi miliyan 800 a matsayin kuɗin fansa. Isa Abdullahi Musa ɗalibi ne a jami'ar jihar Yobe. Gaskiya wato wannan lamarin yana matuƙar ɗaga mana hankali sosai, saboda kullum mu ma mana cikin fargaba kasancewa a inda muke. Babu wato ainihin tsaro sosai, hallau gashi a cikin jeji muke, tsakanin kure gari ma ya kai kilomita 7. To kusan kullum dai gaskiya mu ɗin ma da fargaba muke kwana da kuma tsoro, saboda tunanin cewa kamar komai zai iya faruwa kuma a kowane lokaci. To kaga hakan ba zai baka damar ka tsaya kai karatu yanda ya kamata ba. Matashi Isa kuma ɗalibi ya ce duk da faɗi tashi da suke na rashin kwanciyar hankali da rashin samun ƙwarin gwiwa daga hukumomi, wannan matsala ta rashin tsaro na daɗa ba zukatansu ƙarfin ci gaba da karatu don sauya lamura a nan gaba. Matsaloli yau sun da baibai arewa, garkuwar mutane ana ta tsugumewa, masu bindiga daɗi na ta karkashewa, yan fashi makami hanya suke tarewa, matsala ta fyaɗe tana ta addabar. Yanzu haka dai akwai akalla yara fiye da miliyan 10 da ba sa zuwa makarantu a Najeriya. A cewar asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF, adadin da ake fargabar zai ƙaru zuwa miliyan 13. Wannan dai baya rasa nasaba da rufe wasu makarantun kwana guda 60 a arewacin Najeriya saboda matsalar tsaro. Na tambayi Maryam Muhammad Nasir, ɗalibar addini a jami'ar jihar Yobe, akan yadda wannan mataki ke shafar ilimin mata. Idan dai har haka ta ci gaba da kasancewa gaskiya, mata suna jin tsoro, iyayenmu su ma suna jin tsoro,
To gaskiya za a dinga samun koma baya ne ko yaushe. Wani tasiri hakan zai yi ga rayuwarku? Idan aka samu rashin ilimi to abubuwa za su kasance da yawa. Tunda mu mata ne mata kuma su ne al'umma. To za a dinga samun rashin wayewa, rashin tarbiyya, rashin ilimi, jahilci zai yawaita. Da sauran sannan to al'umma za ta dinga samun matsala kasancewar haka. Yayin da kai tunanin kai yarka aikato, to kai shirin ka rushe dubin jama'a a yau. Zaman ta kusa da kai shine nasarar mu yau. Idan ta ɓaci al'umma sun ɓaci. Ilimin ɗiyarka ba ta mafi inganci, don gyaruwar ta ne samun sassauci. Dan yin ta ɓaci al'umma mun ɓaci, mata su daina talla ai bai kama da su. Ina za mu je, ina za mu ba. A zaman gidan aure kar da a raina mata, wacce ta yi biyar aure a ita ce da gata. Kaga so da soyayya amma an fi sata, abu ɗan ƙalilan sai ya ce na sake ta. Martaba ta aure yau an bar girma mata, 'yan arewa bar raina mata, mazan arewa bar raina mata. Yanzu haka dai akwai makarantu 56,000 cikin makarantun boko sama da 100,000 a Najeriya da basu da shingen tsaro. Shirin da gwamnatin tarayya ta kaddamar tun mulkin tsohon shugaban kasar Goodluck Ebele Jonathan bayan da mayakan Boko Haram suka sace 'yan matan Chibok a Borno. Matakin da gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ke cewa suna buƙatar ƙarin kuɗi na yi wa tufkar hanci. Halin da muka samu kanmu a wannan ƙasa tamu musamman kuma a arewacin Najeriya inda ake samun yanayi na sata da ɗauke yara 'yan makaranta da firgita su da ba su tsoro. Na ganin cewa ba za a iya shawo kan wannan matsala ba in ba an samu wadatattun kudade ba ga gwamnatoci da kuma wannan sashe na ilimi musamman da kuma jami'an tsaro. Yan arewa muna cikin talauci, mai yasa hakan ne muna cikin takaici. Babu ayyukan yi matasa aikin su bacci, sannan ƙanana an bar su an raina 'yanci. Yan arewa mu farka ga ruwa kan miya ce, hassada da gasa su ne suke karya zuciya. Matsalar arewa. Tumadalla yanzu kuma za mu sake komawa ne ga wannan matashi Abubakar K. Umar wanda ya dasa ɗambar shiga jami'a don aiki da NNPC. To amma ko me ya fara bawa Abubakar sha'awar aiki a NNPC? Zai bani dama na taimaka wa ɗan uwana tunda na ga duk wanda yake aiki a gurin yana da bai da matsala da wannan na rayuwa bai da shi. Yanzu kana nufin idan wasu ƙananan ayyuka suka zo ba NNPC ba kana shirye ka soke wannan damar kenan? Eto kamar da na faɗa farko dai shine wannan buri na to amma yanzu aiki a wannan gurin sai wa ka sani wa ya san ka ko da manya na wannan gurin sai sun tabbatar sun kafa 'yan uwansu da 'ya'yansu a wannan gurin kamun su ritaya. Amma wannan zargi ne ko ka tabbatar da hakan? Wannan haka yake zaka ga za a applying misali za a ce maka an yi applying mutum 5,000 30,000 sun yi applying na NNPC amma duka a cikin waɗanda suka yi applying ba za ka ga wani ɗan talaka wanda yau aka ce shi ya samu wannan aikin ba sai dai ka taba nema? Na taba nema ban samu ba ko shortlist na farko ma sunana bai fita ba. Yanzu ka cire tsammani ko dai kana kan bakanka? To yanzu bani da wai cewa ga aikin da nake so. NNPC dai shine ra'ayina amma duk wata aiki yanzu da za ta zo to ina maraba da shi wannan shine Allah ya tsara min akan zan yi. Wani tasiri halin da ake ciki ya shafe ka ko ya shafi burinka matsayinka na matashi a Najeriya? A da ina tunanin yau a gani da babban mota a gani da kaza yanzu baka isa a ganka ma da sabon kaya ba sai kaga an fara maka kallo yau idan aka ganka da kuɗi kana kokarin nesantan kanka daga wannan kuɗin don kar a ce naka ne don kar a zo a ɗauke ka. Masu mu ƙarshen shirin kenan a wannan lokaci a madadin kowa da kowa Ibrahim Hassan ke cewa Allah ya cika kowa burinsa na alkhairi. Mallakin namu ne